lafiya ne na gidana. Alheri na ne. Za ki ga kamar ne miki kutse ni biki san da labari na ba, bai baki labari na ba. Su manyan mu ne, amma ni yaro ne mai biyayya. Abokina ne, ni abokinsu ne. Kin san zaki ina ganin irin haka. Gashi kuma bai taɓa labari. Shine Allah ya taimake. Mai gida, ina na ji wata can. Kan nuna mata ciwon. Kan nuna abokin ka ne ka ga ai tayi. Ni tayi mun. Ai baki da wani hauki. Tayi. Ni tayi mun. Yaya sunanki? Zainab. Zainabu Abu mai tagwayen suna. Allah ya taimake ka. Ai daɗi na da shi akwai alheri. Ai kawo in ba ta nema in samu lada cikin abun alkhairi. Ai baya abun alkhairi ana so a samu abun alkhairi ko ba haka bane ba. Saboda haka Zainabu Abu karɓi wannan. Sa'a da kai. Yawwa. Ina ga wannan. Amarya kin ja ɗinki. A lafiya ne da gidana. Gaskiya abokin da naka yana da mutunci baka taba kuma gashi ba labarin sa ba. Aboki